Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba. Kin ga shi can? Bari ki ga abin da zan mishi sai kin yi dariya kamar ki bisa. Saboda dole in rama abin da yau. Ke Indo headmaster ne fa. To ba na ne shi. Yau ƙuran nan ta yi yawa yau sosai wallahi. Wannan wani irin ƙura ne yau? Ƙuran nan ya yi yawa yau fa. Wallahi dole. Wayo. Wallahi ban sa abin da ke faruwa wallahi wata kure-kure. Wayo. Wallahi ban sa abin da ke faruwa ba wallahi. Sa, me faru sa? Ya tuɓe rigansa. Ai ba ma rigar zai tuɓe ba. Wandon shi sai ya tuɓe na rantsi na Allah idan har ba su shigo da shi. Wallahi tallahi. Ranke da ya? Ranke da me faru? Oh my God. Come on, man. Ku so samu. Soyayya za a yi partner. Ina mutu mu ma kuma na ga yana son a jefa. Dan wura ku Me faru ne? Principal, BA man. Shi sa irin wannan aikin mun sojoji mun shiga cikin bindiga mun yi ta abu za mu shi. Yanzu ya zai mashi yanzu. Ta mashi mana ba principal. BA man. Kawai ya ce a sosa. Kajin? Ofisa, to sa mashi mana. So mishi wannan. Ofisa, to sa mashi mana. Ofisa. What is your problem, officer? A sosa mai mace, ko ban ce ba. A sosa mashi! Oh my God. A sosa mai! Officer, what is the problem? Totuwa samo sosan karfe na wanke bayan tukunya. What is the problem? Sosuwa. Malama? Ku sosa mani. Kai dan uban ku samu sosan karfe da shi. Uban kai dan uban. Ya samu shi. Sosan karfe. Ma sosa mani. Ku sosa mani. Ya samu fa me wai.
san karfe ku sosa mai, ko dutse ma ku samu ku sosa mai da karfe ko ku rafka mai a baya. Shi ke nan Indotin ta ma kai. Ni ba. Indo! Ta aikata. Indo! Ta aikata wannan abu. Indo! Indo! Ita ta samu. Abita ka mota! Wallahi ku bita sai ku kare mata gudu. A kawo mai! Na zagata. Malama, rike ta. Malama. Ta buge miki baki? Wallahi ka tafi samun baki na rantsa da Allah nan ba hannun mata bane ita hannun maza ne ita kai za ka iya. Abun ya ban tsoro ni ma. Matso. Kai za ka iya. Ai ni ma abun ya ban tsoro ne malama. Rike ta ki cikin ku hijabi mana. Me kai ne ko ba ni mana ita. Me gadi. Rike mana ita. Kare ta. Ba ka bude mu kofa kuma sa bude ba. Allah ya hanya Indo. Bigadi ya kamata ta fita. Kana ji kuma ina cewa ka rike ta. Ta fi karfi na ne. Kai in ma da kake namiji ya baba mai gadi zai iya rike ta. Bayan kananan yara baya iya da su ballan. Me yasa ya bude mata rike ta ba? Wannan gardiyan da ita zaka ci zai. Me yasa bude mata kofa? Me gadi baka ta bude mata gate ba ai. Ta fi karfi na ne.